Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Halan wannan gida namu mai albarka, gida na Rufa'i Futuhi. Mai magana naku a Sayyadi Rufa'i Yola, Najeriya. Almajirin Malam Muhammadu Majiri Maiduguri na Baba Futuhi lamunin Ahmadu Yarwa. Nake miƙa ziyarata da gaisuwata tare da fatan alkhairi tun daga farkon nomba, tsakiyar nomba har zuwa ƙarshen nomba. Da fatan dukkanin 'yan uwa masoya suna halin lafiya kamar yadda ni ma nake lafiya. Allah ya sa haka, amin. Alhamdulillahi tabarakallahu wa ta'ala. 'Yan uwa, kamar yadda muka ƙudurta niyya, kuma alhamdulillah muka yi muku bishara tare da albishirin za mu kawo muku surruka na yasin kala daban-daban mabambanta ƙwaya 50 da izinin Allahu da lamunin shugaba kamilin zati annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To alhamdulillah, a cikin yarda ta Allah ɗin da lamuni na shugaba, ina ga mun samu kawo surruka na yasin kala daban-daban. Aƙalla yanzu dai mun doshi 25 yanzu. To da mu ɗora daga inda muka tsaya. Yau za mu kawo muku surrin yasin wadda muke mata laƙabi da yasin mu cika da imani. Yasin mu cika da imani. ‘Yan uwa, ita wannan yasin mu cika da imani da za mu baku, to yana da kyau duk wanda Allah ya bashi iko da dama ya saurari wannan sirri na yasin mu cika da imani, to ina haɗa shi da girman Allah, ina haɗa shi da ƙarfin alaƙa da ƙarfin soyayya da take tsakanin shi ga mai gida shugaba kamilin zati. Ya samu ya daure ya wannan aiki, to alhamdulillah ya taimaki kansa kuma ya taimaki 'yan uwan shi da masoyansa. Shi wannan aiki wato yasin ce mu cika da imani. Duk wanda Allah ba shi iko da dama ya wannan aiki, to alhamdulillah kamar yadda muka karɓi wannan sirri daga manyan magabatanmu, to sun tabbatar da cewar wato ishara ce ta nuna duk wanda ya wannan aiki, to insha Allah ana masa raja'i tare da kyautata masa zaton insha Allah tabarakallahu wa ta'ala zai gama da duniya lafiya kuma zai cika da imani. Zamaninmu na yanzu wato zamani ne na tuntuɓe, wanda sai dai muna fatan hadaran Allah ta ba mu cewa lafiya. Lokacin da shehun da ya bani wannan sirri, a wannan lokaci sai ke ce masa har mu tijjanawa ma sai mun yi wani aikin da za mu cika da imani. Sai ya ce ƙwarai kuwa, ai za ka iya karɓar ɗarikar tijjaniyar kuma kai tuntuɓe a tsinke maka carbinka ma baka sani ba, ma a maka salbu. So saboda haka ba karɓan ɗariƙan ba ne, mutuwa a cikin ɗariƙan shine tashin hankalin. To alhamdulillah a nan ya bani misalan abubuwa da yawa, har ya bani kisan shedan. Yanzu dai ka duba shedan, a lokacin da shedan yake kan wani mukaminsa na martaba, kafin wannan imtihanin ya same shi, yace limamin mala'iku ne, hatta shugaban mala'iku din mala'ika Jibrilu alaihi salatu wasallam yana karkashin shedan a wannan lokaci. Amma shedan ya samu santsin halara, ya samu salbu wato a zahiri kenan. Allah ya kore shi daga rahamarsa, abinda duk ya faru gashi dai kowa san dai shedan yanzu yanda yake a mukaminsa na zahiri. Yawwa mukaminsa na baɗi ne kuma wannan a rufai masa na Allah, wannan kuma sun san aya mukamin shedan yake a baɗi ne, amma a dai zahiri to kowa san mukamin shi. Yawwa, to kada mutum ya ga shi na Allah ne, musulmi ne shi, bawan Allah ne shi, yana ibada, yana son annabi sallallahu alaihi wasallam, yana salatansa, to ai ba farkon bane ake ji, ƙarshen ake ji. An yi manyan mazaje a baya wa'anda duka alamun tafiyarsa ta farko ta bayyana mutanen kirki ne, mutanen Allah ne, bayin Allah ne, amma a ƙarshe sun samu salbu, sun samu tuntuɓe, sun samu sauka a hanya, wadda daga ƙarshe da suka dama suna inkarin hadarar shugaba. Kuma ko a yanzu ma ku zo ku gani, ko a yanzu halin da muke ciki ma gashi nan, nawa aka yi wa'anda farkon tafiyar su ka duba irin zuhurin da suka yi, amma daga ba ka samu tuntuɓe kuma
to duka irin wannan shine ake gudu, ba farkon ba ƙarshen. To muna fatan hadarin Allah ta mana ƙarshe mai kyau. Wallahi ni dai wannan sirri na wa kaina, kuma na wa mahaifiyata, na wa mahaifina, kuma na wa masoyana ma, duk wani wanda yake so nake ƙaunata shi ma na masa da niyyar hadarin Allah ki masa dumanar cikawa da imani tare da gama da duniya lafiya. Da haka har masoyana nawa wannan wai in ƙara samun nutsuwa ne fa da kwanciyar hankali. Saboda shi shehun ya ce ai ba farkon ake ji ba. Kar ka ga yanzu kai mutumin kirki ne, kai kana cikin ni'ima, kana cikin alheri, to gaba ake ji. Wa alaikum salam, anan ne? Na'am, sai dai bara ku dan jiran kaɗan, afuwan. To alhamdulillahi wannan kenan. Wannan kenan. To saboda haka na ga ya dace in kama mana wannan sirri na yasin mu cika da imani. Wato yasin din laƙaninnikanta suna da yawa. Ni dinnan sai dai Rufa'i Yola, albarkar Maulana Shehu Ahmad Aliyu Abul Fati, wallahi tallahi surrukan yasin dai kala daban-daban akan nan nawa. Aƙalla wallahi in aka tsaye da ni a tsaye ni da lokaci, to zan iya ba da sirrin yasin kamar kala 150 ko 200. Wannan kwaya 50 da zan kawo, wai ɗan kaɗan daga cikin sirrukan da an sani na yasin zan kawo muku. Amma alhamdulillah mun gode wa Allah. Albarkar Shehu Abul Fati, to gaskiya hadaran Allah ta mana abubuwa da mu wani lokaci kamar ma mu yi mamaki, amma sai maka kuma ba abun mamaki ba ne. Mu da Allah ya mana arzikin soyayyar Shehu Abul Fati, to ai duk abin da kuma Allah ya mana ba abun mamaki ba ne. Ai Shehu Ibrahim ya ce wa izul abdu izu malikihi, girman bawa to ai girman mamallakin shi. Muna da ubangida Shehu Abul Fati, to ai kuma alhamdulillah. To yan uwa wannan kenan. Saboda haka ina kwadaita mana wannan aiki, duk wanda Allah ya sa ya ji wannan sirri na yasin mu cika da imani, to yi kokari ya samu yi wannan aiki, domin hadaran Allah ta bashi wucewa lafiya, hadaran Allah kuma ta bashi ikon cikawa da imani. In a muƙamin Islam kake, to ka samu damar wucewa lafiya tare da cikawa da imani. In a muƙamin iman kake, ka samu damar gamawa da duniyar lafiya kuma ka cika da imani. In a muƙamin ihsanu kake, to dama kai ka san ainan ka sani muraƙaba ce mushahada. To nan kuma a gwargwadon muƙamin ka din za ka roƙi Allah ya yi maka yadda kake so din, kuma na gama da duniya lafiya da kuma tare da saduwa da muradi lafiya. To yanda ake wannan aiki, kwana 7 ake aikin. Kwana 7 ake wannan aiki, kuma yasin ce ake saukanta kafa ɗaya tak. Kafa ɗaya tak ake saukan yasin. Yanda ake wannan aiki shine za a karanta, za a yi alwala. In aka yi alwala ko kamar da safe bayan asuba, ko kuma kamar da daddare bayan sallan isha'i, za a iya wannan aiki. Za a karanta Fatiha kafa ɗaya, sai a karanta istighfari 33, salati ga shugaba kamilin zati 33, la ilaha illallah 33. Bayan an ƙare sai mutum ya ɗaura niyya. Allah, na yi niyyar gabatar da wannan sirri na yasin mu cika da imani, kuma Allah dukkanin aikin nan na ba da shi hadiya ga shugaba kamilin zati annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da niyyar Allah kai mun dumana, Allah ka lamunce mini in na zo mutuwa, Allah ka sa in cika da imani, kuma duniyan nan dai Allah ka sa mu gama da ita lafiya cikin aminci, cikin luɗufi. Yawwa, in kai wannan niyyar, to shikenan sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, yasin wal qur'anul hakim. Haka kana sai ka zo mu bin na farko. In ka zo mu bin na farko din nan, to sai ka tsaya, sai ka karanta wato ainihin la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sai ka yi kafa 10,000. Amma duk kafa 1000 za ka karanta salatin annabi kafa 111. Kowanne irin nau'in salati ne sai karanta kafa 111. Sai ka ci gaba da la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. In kai ƙara yin 1000, ka sake yin salati kafa 111. A haka sai ka samu salatin, sai ka samu hailala kafa 10,000 a zama ɗaya. 10,000 la ilaha illallah, la ilaha, sai ka yi kafa 10,000. Amma duk kafa 1000 za ka sa salatin annabi kafa 111.
to in kai salati in kai halala kafa 1000 din nan 10,000 cip cip, to shikenan sai ka sake karanta istighfarin ka 33, salatin ka ga shugaba kamil zati 33, la ilaha illallah 33, sai ka daga hannu sai kai addu'a, Allah wannan aiki da nayi na karanta la ilaha illallah kafa 10,000 tare da karanta salatin annabi kafa 111 a kowanne kafa 1000, to Allah ladan aikin gaba ɗaya da wannan yasin da in karanta daga farko zuwa mubin na farko, duk ladan aikin gaba ɗaya na bayar hadiya ga shugaba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ni kuma Allah ina tawassuli ina kamun kafa, Allah kai min dumana, Allah ka yarje mini, Allah ka sa in cika da imani, kuma Allah ka sa in gama da wannan duniyar lafiya, Allah ka lamunce min saduwa da kai cikin aminci da saduwa da shugaba cikin aminci sallallahu alaihi wasallam. Sai kai addu'anka sai ka shafa, aikin wannan rana ya ƙare. Gobe in ka zo sai kai alwalanka ka sake karanta istighfarin ka, salatin ka ga annabi, hailanka 33, shikenan sai ka ɗauka daga mubin na farkon nan inda ka tsaya a katin yasin naka, sai ka ɗora zuwa mubin na biyu. Kana zuwa mubin na biyu sai ka yada zango, sai ya karanta hailala irin na farko kafa 10,000, amma duk kafa 1000 za a karanta salatin annabi kafa 111, duk kafa 1000 salatin annabi kafa 111, sai ka yi hailala kafa 10,000. In ka kare ka kara karanta istighfari, salatin ka ga shugaba la ilaha illa kafa 33, ka sake kuma niyyar ka ta cewar duk aikin da kai gaba ɗaya ladansa ka bayar hadiya ga shugaba kamil zati, kana tawassuli kana kamun kafa saboda albarkacin shugaba din, hadaran Allah taimaka dumanar haduwa da hadaran Allah cikin aminci, hadaran Allah taimaka dumanar haduwa da shugaba cikin aminci, hadaran Allah ta sa ka gama da wannan duniyar lafiya. Yawwa ka gama da duniyar lafiya kuma ka sadu da Allah da annabi lafiya, to ga cika da imani ai yazo, to shikenan sai ka addu'a sai ka shafa. To rana ta 3 zaka tashi daga mubin na 3, yadda na faɗa nan haka da ka yi. Rana ta 4 zaka tashi daga mubin ta 4 zuwa ta 5. Yawwa haka zaka ringa yi kowane rana daga mubin zuwa wancan mubin, kowane rana daga wancan mubin, dama mubin guda 7 ne. Ranan farko daga yasin zuwa mubin na 1, rana ta 2 daga mubin ta 1 zuwa mubin ta 2, rana ta 3 daga mubin na 2 zuwa mubin na 3, rana na 4 daga mubin na 3 zuwa mubin na 4, rana na 5 daga mubin na 4 zuwa na 5 din, rana na 6 daga mubin na 5 zuwa na 6, rana na 7 daga mubin na 6 zuwa na 7 din. Yau ran na 7 to daga mubin din karshen nan kuma ka dauka sai ka kai har zuwa karshen yasin, ka samu saukan yasin kafa 1 amma a cikin kwana 7, kuma duk mubin da karanta hailala kafa 10,000 tare da duk kafa 1000 da karanta salatin annabi kafa 111. Kaga in kai sati cip cip ka ƙara saukan yasin, to za ka samu wuridin la ilaha illallah kafa 70,000 daidai. Kafa nawa? Kafa 70,000 daidai. Sannan kuma za ka samu salatin ka a kowanne zama. Misali in ka buga wato 111 ko sau 10, kaga zai baka ka samu a kowanne zama ɗaya ka samu salatin annabi 1110. To in ka buga shi sau 7 za ka samu salatin annabi 7,770 daidai. Saboda haka wannan aiki haka ake yin shi ran ƙarshe, sai kai addu'o'inka sai ka shafa, an ka gama sai kai sadakan masa, inda hali ka sai masar kamar ko kwano 2 haka na shinkafa da mai da duk abin da ake haɗa masar, ka kawo gida a yi masar a raba sadaka. In ba hali kuma ka siyo masar a waje kamar kwaya 100 ba ɗaya adadin sunan Allah, ka siyo a waje inda ake siyarwa kenan, ka zo ka rabar sadaka. Wato duk wanda ya yi wannan alhamdulillahi, to wannan wani sirri ne na samun cikawa da imani da haɗuwa da hadaran Allah lafiya, da haɗuwa da hadaran shugaba lafiya, da kuma gama da duniyar lafiya. Soyayya da ƙauna ta samu mako, mu dai mun yi alhamdulillah, kuma mun wa mahaifanmu mun wa masoyanmu, kuma kun ga dama bayan kun yi naku ya iyayenku. Yawwa kaga ka ƙara sama wa mahaifinka yaƙinin cikawa da imani da haɗuwa da Allah da annabi lafiya, da gama da duniyar lafiya. Haka kuma mahaifiyarka, haka masoyanka, ni duka na yi. So da haka sirrin wannan wato ijaza ko kuma in ce sharaɗin wannan sirri shine duk wanda zai yi wannan aikin to zai biya sadakinsa da karanta Fatiha 1, Qul huwa 3,
salatin annabi kafa 3 hadiya ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma ni da ba da wannan sirrin, mutum zai karanta mini fatiha kafa 3, kul huwallahu kafa 3 hadiya gare ni da niyyar Allah ya kara min dafa ila jalabi. Kun karba to mun ba ku wannan sirri ta saboda shugaba jagaba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Na kuma soyinku a Saidu Rufa'i Yola, Najeriya, almajirin Malam Muhammadu Majiri Maiduguri, na Baba Futuhi Lamunin Ahmad Yarwa.